Subordinating conjunctions. Subordinating conjunction shine conjunction wanda yake haɗa subordinate clause da kuma main clause tare. Subordinating conjunctions waɗanda aka fi sani su ne kamar haka: after, although, as, before, if, since, that, until, when, whereas, while, once, so, as soon as, provided that. Menene subordinate clause, menene kuma main clause? Da muka ce subordinating conjunctions yana haɗe su tare. Subordinate clause shine clause wanda ba zai iya bayar da cikakkiyar ma'ana ba shi kaɗai, muddin dai aka sanya mai subordinating conjunction. Amma shi main clause yana iya ba da ma'ana shi kaɗai, a don haka subordinate clause yana buƙatar a haɗa shi da main clause domin ya bayar da ma'ana, kuma idan kana so ka haɗa su tare sai ka yi amfani da subordinating conjunctions. Misali, after we had talked on the phone, I wrote down what we had decided. Ma'ana, bayan mun yi magana ta waya sai na rubuta shawarar da muka tsayar. A wannan misalin, yankin maganar after we had talked on the phone, wato bayan mun yi magana ta waya, shine subordinate clause, domin kuwa yankin magana ne da ba zai iya ba da cikakkiyar ma'ana shi kaɗai ba. Sannan kuma yankin magana na I wrote down what we had decided, wanda yake nufin na rubuta shawarar da muka tsayar, shine yankin magana na main clause, domin kuwa zai iya bayar da ma'ana shi kaɗai. Kana kalmar after ita ce kalmar subordinating conjunction, domin kuwa ita ce ta haɗe yanki biyu na maganar, kuma idan har ka cire ta, maganar sam ba za ta ba da ma'ana ba. Misali na biyu, everyone enjoyed the fishing trip although no one caught any fish. Ma'ana, kowa ya ji daɗin tafiya kama kifin, duk da cewa dai babu wanda ya kama wani kifi. A wannan misalin, yankin magana na everyone enjoyed the fishing trip shine yankin magana na main clause, domin kuwa magana ce da za ta iya ba da cikakkiyar ma'ana ba tare da an haɗa ta da wani yankin maganan ba. Amma yankin magana na although no one caught any fish magana ce da take buƙatar a haɗa ta da wani yankin magana domin ba da cikakkiyar ma'ana, a don haka ita ce subordinate clause. Sannan kuma kalmar although ita ce subordinating conjunction da aka yi amfani da ita domin haɗe yankin maganan biyu.